duk mutumin da aka ce Muhammadur Rasulullah, ga ashe ku duk ba ku a cikin wannan, yace duk mutumin da ya ji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi masa salati ba, to shi ma Allah ya kai shi wuta ya sa shi a ƙasa. Da haka ko me kake yi kaji an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kace sallallahu alaihi wasallama. Shi sa me abin nan yana magana cikin makuwa sujudul qabli da ba'di a cikin ahadari. Sai ce wanda ya ji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sallah, sai ce sallallahu alaihi wasallama ya ce falashe alaihi, ko da gangan ko da koya, inda ya ce aka ce Muhammadur Rasulullah ya ce sallallahu alaihi wasallama. Wannan istinbadi nasa ya faru ne daga hadisin nan guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce marowaci shine wanda aka ambace ni bai mun salati ba, kuma yake cewa wato abin da wannan hadisin na cewa